ku ji duka waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. 'Yan sanda sun tsare ma'aikacin kula da layin dogo a yankin Taiwan, wanda motarsa ta janyo haɗarin jirgin ƙasa mafi muni cikin shekaru. Li Yixiang ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya nemi afuwar jama'a ta kafar watsa labarai. Ya ce zai ba da haɗin kai a binciken da ake game da haɗarin da ya halaka kimanin mutum 50. Investigators are looking into whether Mr. Lee failed to set the emergency brake. Wakiliyar BBC ta ce masu bincike na duba ko Lee. To masarautar daular Usmaniya da ke Sokoto a Najeriya ta yi naɗin sabbin sarautu mafi girma tun kafuwar ta fiye da shekara 200 da ta gabata. Mun karama 'yan uwanmu zuriya Shehu Usman Dan Fodiyo da kuma aminanmu da muka tashi da su tun muna an yara domin ƙara haɗin kai tsakaninmu. Mun san wayannan da aka karama kowanne su ya cancanta. Wata bahaushiya kuma 'yar siyasa a Sudan ta shaida wa BBC irin matsalolin da ke addabar Hausawa a ƙasar. Hausawan Sudan matsalolinsu ba sa son karatun boko. Hausawa ka ga namiji yana da mata 2 ko 3 ba zai iya kai su dukansu ba, kuma ba zai kai ɗaya ba ɗaya, don haka duhe ba su. Namiji ne ya yi shi kasuwa, an yarinya ke daga shekara 5 ta kama aikin kasuwa. To za ku ji duka waɗannan da ma wasu rahotannin, amma yanzu ga labaran duniya. 'Yan sanda sun tsare ma'aikacin kula da layin dogo a yankin Taiwan, wanda motarsa ta janyo haɗarin jirgin ƙasa mafi muni cikin shekaru. Li Yixiang ya shiga hannun 'yan sanda bayan da ya nemi afuwar jama'a ta kafar watsa labarai. Ya ce zai ba da haɗin kai a binciken da ake game da haɗarin da ya halaka kimanin mutum 50. Investigators are looking into whether Mr. Lee failed to set the emergency brake. Wakiliyar BBC ta ce masu bincike na duba ko Lee ya gaza taka birkin gaggawa ne a motar, ko kuma motar ta samu wata matsala ne. Wata kotu ta ba da belinsa, amma ta amince a tsare shi saboda fargabar zai iya kawo cikas a binciken. Kawo yanzu dai ba a tuhume shi da aikata wani laifi ba dangane da haɗarin. Iyalan masarautar Jordan na ci gaba da fuskantar zaman ɗarɗar sakamakon zargin da gwamnati ta yi cewa ɗan uwan sarki Abdullah na da hannu a yunkurin jefa tsaron ƙasar cikin haɗari. Mataimakin Firaministan ƙasar ya zargi Yarima Hamza da haɗa baki da wasu baƙi 'yan ƙasashen waje da kuma manya a ƙasar da wasunsu ke hannu. It's still not clear which foreign country could have been involved in this alleged plot. A cewar wakiliyar BBC, har yanzu babu wani haske kan kasar da ke da hannu a wannan lamarin. Yarima Hamza ya musanta zarge-zargen, inda ya ce mutanen da ke faɗin gaskiya game da matsalar cin hanci da kuma rashin shugabanci a kasar na fuskantar barazana a koda yaushe. Gaba a yau ne ake sa ran Firaministan Birtaniya Boris Johnson zai sanar da wasu ka'idoji da za su ba da damar sake buɗe kofa ga masu son yin tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashen. Babu buƙatar mutanen da ke zuwa ƙasar waɗanda kuma suka fito daga ƙasashen da aka sahalewa shiga Ingila su killace kansu, duk da cewa za a yi musu gwaji kafin yin tafiyar da kuma bayan sun isa. Sai dai akwai ƙasashen da akwai buƙatar waɗanda suka fito daga cikinsu a yi musu gwajin cutar corona. Sannan su killace kansu a gida tsawon kwana 10 idan suka isa Birtaniyar. A yanzu dai 'yan Birtaniya ne kawai suke da izinin shiga kasar daga kasashen da annobar corona ta yi kamari, kuma dole ne su killace kansu a wani otal da aka keɓe. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. China ta ce an samu mutum 15 da suka kamu da cutar corona a lardin Yunnan da ke yammacin kasar. Da alamu wannan ne garuwar masu cutar da aka samu a kwana ɗaya mafi girma cikin sama da wata 2. Duka mutanen da suka kamu da cutar sun fito ne daga garin Ruli da ke kusa da iyaka da Myanmar. Akasarin waɗanda suka kamu da cutar 'yan Myanmar ne. Hukumomi a garin sun fara gwajin cutar corona tun makon da ya gabata, bayan da aka bada rahoton mutane sun kamu da cutar. Mazauna garin na fuskantar killacewa a gida. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta buƙaci a gudanar da bincike game da ikirarin da wani matashi mai shekara 15 ya yi cewa 'yan sanda sun ci zarafinsa bayan da suka kama shi. An tsare yaron a Algiers, babban birnin kasar ta Algeria, ranar Asabar, lokacin zanga-zangar neman a samar da sauyi a siyasar kasar. Cikin wani hoton bidiyo da aka wallafa a intanet, yaron ya ce 'yan sanda sun ci zarafinsa. Bidiyon da ya janyo fushin jama'a, kuma 'yan sanda sun ce tuni suka fara gudanar da bincike. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To
To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniya, gwamnatin Jordan ta zargi tsohon yarima mai jiran gado wato Hamza da shirya makarkashiya tare da wasu kasashen waje domin dagula lamura a masarautar kasar. A wani taron manema labarai a Amman babban birnin kasar, mataimakin Prime Minister Ayman Safadi ya ce yariman, wanda ganin sarki Abdullah ne, an sa masa ido na wani tsawon lokaci tare da wasu fitattun mutane, ciki har da wani ɗan gidan sarautar Sharif Hassan bin Zaid da tsohon shugaban masu ba sarki shawara Bassam Awadallah, waɗanda aka tsare su duka a wani samami da jami'an tsaro suka kai. Sai dai a bidiyon da ya fitar jiya, Yarima Hamza ya musanta zargin. Ga fasarar rahoton wakiliyar BBC kan harkokin kasashen waje Liz Dorset. A cikin sa'o'i 24 da suka gabata, rahotanni masu ban mamaki amma masu karo da juna game da rikicin siyasar masarautar su rika jan hankalin masu lura da al'amura. A yanzu gwamnatin Jordan ta yi ƙarin haske akan dalilin da ya sa ta ɗauki matakin kama gwamman mutane tare da yi wa Yarima Hamza ɗaurin talala a cikin gidansa da ke birnin Amman. Mataimakin Firaministan ƙasar Ayman Safadi ya kira matakin da lokacin da wani muhimmin abu zai faru. Ya faɗa wa taron manema labarai cewa jami'an leƙen asirin ƙasar sun rika sauraron maganganun da Yariman ya rika yi da wasu 'yan ƙasashen waje akan tsarin da za su bi domin yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa. A cewarsa, a bayyane take cewa suna gab da aiwatar da tsarin nasu. إلى أن التحقيقات الأولية أثبتت وجود تواصل بين أشخاص من الحلقة ya ce binciken da aka yi tun farko ya nuna cewa mutanen da ke kusa da Yarima Hamza na miƙa zarge-zarge da wasiƙu ga ɓangarorin ƙasashen waje, ciki har da 'yan hamayya na ƙasashen waje, domin su yi masa aiki domin yi wa tsaron cikin gida zagon ƙasa. Sai dai tun farko Yarima Hamza ya ce ya halarci tarurrukan da aka rika sukar gwamnati ko sarki, amma ba shi ne wanda ya sukar ba. Ya kuma bayyana cewa babu wani da zai bayyana ra'ayi ba tare da an zalunce shi ko kama shi ba. Sai dai wannan rigimar da ba a taɓa ganin irinta ba tsakanin iyalin masarautar Jordan, wadda tana ɗaya daga cikin ƙasashen yankin masu matuƙar kwanciyar hankali, ta tayar da hankula a ƙasashe da dama, ciki har da makwabta da ƙawayenta da kuma sauran masarautun Larabawa. Kuma duk sun yi saurin bayyana goyon baya ga Sarki Abdullah da kuma zaman lafiya a cikin masarautarsa. Amma kawo yanzu babu cikakken bayani akan kowace ƙasar waje ce take da hannu wajen shirya maƙarƙashiyar, kuma a bayyane take cewa ba yanzu ne wannan rikici zai ƙare ba a ƙasar da tuni take fama da wahala sanadin annobar corona. A gaida Raliya Zubairu da fassarar wakiliyar BBC Liz Dorset. To yau ce Kiristoci a faɗin duniya ke hutun bukukuwan Ista. Kiristoci dai sun yi imanin cewa a rana irin ta jiya Lahadi ce Yesu Almasihu ya tashi daga matattu bayan gijiye shi a ranar Juma'a. Usman Minjibir ya tattauna da Rabaran Joseph Hayab, wanda jigo ne a ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN, dangane da muhimmancin waɗannan ranaku a addinin Kirista. Ista lokaci ne Krista a fadin duniya suka kebe domin su tuna da wahala da mutuwa da kuma tashin daga matattu da Yesu Kristi ya yi. Akwai wani abin da kullum mukan so mu gawa mutane. Abin da ya bambanta Kristanci da sauran addinai shine mutuwa da tashin Yesu daga matattu. Ka ce da aka gicciye shi ya tashi bayan kwana uku. Kamar wace rana kenan aka gicciye shi? Bisa ga question littafi mai tsarki, an gicciye shi ran Juma'a. Ran Lahadi kuma sai ya tashi. Wato ya mutu ran Juma'a, ran Asabar, ran Lahadi sai ya tashi. Su waye suka gicciye Yesu kuma me ya musu? Bisa ga tarihin Bible, tunda ni na karanta na kuma gaskanta, tarihin Bible ya nuna da cewa a lokacin da aka haife Yesu, a lokacin da Yesu ya girma, Romawa sun kwaci kasar Isra'ila, su suke mulki Isra'ila. Yanzu yan Isra'ila da kansu, wanda a tunaninsu Yesun da an yi musu alkawali wani babban soja ne da zai zo ya yake Romawa, sai ga shi bai zo a babban soja ba, ya zo kaman talaka, ya zo kaman ba kowa ba ne. Sai su suka kai karan shi wurin sarakuna na Romawa, suna nuna musu da cewa ga wani fa ya zo yana so ya tumbuke mulkin ku.
kai hatta ma wanda ya zama wakilin Roma a cikin Isra'ila yana shugabanci an yi karan Yesu an ce kai wannan fa yana so ya kwace mulki ne, sai halin mutuntaka ya zo a tunaninsu da ce wannan ya zo ya kwace mulki ne, sai suka kama shi. To misali kamar menene ya kamata Kiristoci su yi rana irin ta yau Easter? Akwai abubuwa da ya ma abubuwa guda uku zan son fada gurguje. Na farko shine sadakaswa. Yesu Kristi ya mutu domin ya sadakar da ran shi ne domin mutane su samu tsira. Abu na biyu shine a lokacin da aka kama Yesu, Bible ya ce wani ya bashe Yesu. Halin bashe mutane har yanzu akwai shi a cikin al'umma. Mutumin nan Yahuda Iskariyoti wanda ya bashe Yesu an ce an bashi kuɗi shekel 30 domin kuɗin Isra'ila kenan shekel 30. Amma da ya karba kuɗin, tunda kuɗin ba kuɗin gaskiya bane, tunda kuɗin na cin amana ne, tunda kuɗin na cin mutunci ne, kuɗin kuma na ba da ran wani ne, bai samu salama zuciya shi ba, har ya dawo da kuɗin. Wanda ya karba kuɗi a gurin su sun ce su fa ba ruwan su, abinda sun bida sun samu, su ba za su karba ba, sai ya watsar da kuɗin. A nan ya je ya kashe kanshi. To ga darasin da muke so mutane sani, idan muna Easter kada ka yada ya amfani da kai a cuci al'umma. Na karshe shine a lokacin muna so mutane san da cewa akwai ikon Allah. Mene ikon Allah? Bayan da aka bizinan Yesu, Bible ya ce sarki a lokacin, domin an gaya mashi wannan mutum fa annabci ya ce zai tashi bayan kwana 3, ya sa manyan masu gadi an rufe gurin, an kawo manyan dutse har an hatimce dutsen wanda ba wanda zai taba domin kada Yesu ya tashi. Amma tun da akwai ikon Allah, a rana na 3 ba mutum da ya tura dutsen, ikon Allah ne ya tura dutsen, domin Yesu ba zai iya tura dutsen amma domin a koya wa sarki ikon Allah. To duk wani da yake raye yana gan kaman zai yi mugunta, yana gan kaman zai tawaye hakkin jama'a, yana gan kaman zai abin da ya gan dama babu Allah, to bai sani ba. Daga ƙarshe ina batun dawowar Yesu almasihu duniya. Babban abin da muke rayuwa yau muna jira shine dawowan Yesu Kristi. Bible ya ce in ya dawo zai sharanta masu rai da matattu, zai raba miyagu da adalai, wanda sun ji tsoron Allah sun biyayya da umarnin Allah za su je rai na har abada, wanda sun ki biyayya da Allah sun bi shawaran shedan za su shiga cikin wuta. To wannan shine jiran mu. Rabaran Joseph Hayab, sakatare janar na kungiyar kan reshen arewacin Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda masarautar daular Usmaniya da ke Sokoto ta yi naɗin sabbin sarautu mafi girma tun kafuwarta fiye da shekara 200 da ta gabata. Mutane 20 mai martaba sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na 3 ya naɗa yayin wani kasaitaccen biki da aka yi a fadarsa jiya Lahadi. Abokin aikinmu Haruna Shehu Tangaza ya halarci bikin, ga kuma rahotonsa. Sarautun guda 20 da aka nada dai sun hada da waɗanda dama ake da su a masarautar da kuma wasu sabbin da aka aro daga wasu masarautun, yayin da su kuma waɗanda aka naɗan suka kunshi 'ya'yan sarauta da kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da suka yi fice a fannoni daban-daban na rayuwa. A jawabinsa bayan naɗin nasu, mai martaba sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya ce an yi hakan ne domin yi wa waɗanda aka naɗan ƙaimi wajen ƙara yi wa al'umma hidima. Yau alhamdulillahi mun karama 'yan uwanmu zuriya Shehu Usman dan Fodiyo da kuma aminanmu da muka tashi da su tun muna an yara, domin ƙara haɗin kai tsakaninmu, sanin cewa dukkan mu 'yan uwan juna muke a wannan daular Usmaniya. Kowa san cewa idan aka karama mutum ana tsammanin zai ƙara ɗaure ɗamara tashi tsaye ya yi ayyuka daban-daban na al'umma. To mun san wayannan da aka karama kowanne su ya cancanta, babu wanda ya yi wani abu ana ce mashi lobbying. Akwai mun san wanda suka nemi sarautocin nan a ɓoye an kai shekara 10. Sabbin sarautun da aka aro daga wasu masarautun dai sun hada da Talba da ɗan Amar da ɗan Maji da Dokaji da ɗan Darma da ɗan Ruwatau da Barde da kuma Jakada, wadda aka ba tsohon gwamnan jihar Kogi Ibrahim Idris. Alhaji Kadir Abba da Suki shine aka ba sarautar Durbin Sokoto, kuma na tambaye shi yadda ya ji. Mun gode Allah da aka ɗora mana nauyi na iyaye da kakanni. An yi kira gare mu mu taimaka ma jama'a, mu taimaka ma addini, kuma insha Allah za mu, sai dai mu roƙa kuma ku taya mu, Allah ya iya mana. Shiri kuka yi na tunkara kalubalen da ke gabanku na jagorancin jama'a? To alhamdulillah ba sabon abu bane, iyayenmu sun koya mana akan sha'anin mulki muka tashi, don haka insha Allah ba abu bane da zai ba mu wahala. Kamar da yadda waɗanda aka naɗa suka fito daga ciki da wajen wannan masarautar, su ma waɗanda suka halarci bikin sun fito ne daga masarautu daban-daban arewacin Najeriya,
kamar su Alhaji Aminu Ladan Sharehu matawallin Zazzau. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama muka zo muka halarci wannan taro, kuma muna fata wanda aka nada yan uwa da abokan ne namu duka gabaki daya, muna fata Allah ya su riko, Allah kuma ya sa ya zan hanya ne ci gaba da taimakon al'umma. Idan haka ake so sarakuna su dinga yi, duk abin da zai hada kan al'umma ba zai fara kasu ba, to a tabbatar da shi wannan haɗin kan jama'a ne. Akwai wanda ba 'yan masarautar Sokoto ba na ɗauko su an jawo su an ba su sarautu. To ko menene muhimmancin naɗin waɗannan sarautun ga masarautar ta Sokoto? Alhaji Bello Idris masanin tarihin daular Usmaniya ne. Na farko dai mafi yawan za su taimaka mai matawa suke musulmi wajen gudanar da daular Usmaniya, wajen gudanar da ayyuka ne da kullum. Sannan kuma mafi yawan mutane ne waɗanda sun ka goge sha'anin boko da sha'anin mulki da wasu abubuwa na ƙasa, waɗanda suke idan za a sawo su ciki za su yi taimakon ƙwarai da gaske waɗannan al'amura. Kai tura haushi mai da tako sarkin musulmi Isa da Abubakar. Tarihi dai ya nuna cewa tun a farkon kafuwar daular a 1804 ne aka fara naɗa mutane kan sarautu, kuma tun daga wancan lokaci ake ci gaba da faɗaɗa su ko kuma cike gurbin waɗanda suka faɗi daga zamanin wannan sarki zuwa wancan. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Sokoto, Najeriya. To yanzu karfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Tun farkon shirin kun ji cewa gwamnatin Jordan ta zargi tsohon yarima mai jiran gado Yarima Hamza da shirya makarkashiya tare da wasu 'yan kasashen waje domin dagula lamura a masarautar kasar. Maryam Abdulkarim Muhammad Ahmad wata bahaushiya ce kuma 'yar siyasa a Sudan da ta kwashe tsawon shekaru 5 a majalisar dattijan kasar kafin kifar da gwamnatin tsohon shugaba Umar al-Bashir. A tattaunawar su da Fauziya Kabir Tukur a Khartoum babban birnin na Sudan, ta bayyana yadda aka yi ta shiga siyasa da yadda Hausawa ke rayuwa da ma wasu batutuwan da suka shafi Hausawan na Sudan. Wallahi na yi karatu da na fara na yi na boko, na isa na yi magister, kuma na karatun doctora na yanzu ina yi. Wato kirayin digirin ki na 3 kenan. To baya ga nan na san a baya kin shiga harkar siyasa. Wallahi na shiga harkar siyasa kuma Allah ya taimake mu, na shiga majalisa. Majalisar dokokin Sudan. Na shiga majalisar dokokin Sudan, na yi shekara 5 a ciki. Na sanata. To kamar yaya siyasa take a Sudan? Wallahi siyasa a Sudan tana da matsala da yawa. Ba za mu Hausawa ba sa son wannan aiki na siyasa. Lakin ni alhamdulillah yani uban iyali na iya aiki na siyasa, shi yasa ne wannan siyasa, kuma alhamdulillah Allah ya taimake ni. Wato mai gidanki kenan? Sunansa Muhammad Ali, shine uban iyali na, shi ya aikin siyasa da yawa, da ya saka ni kuma Allah ya taimake mu muka shiga gaba, alhamdulillah na shiga majalisa. Kamar waɗanne matsaloli ne kika ce suke tattare da siyasa a nan ƙasar? Wallahi ta an takari ba za mu Hausawa ba sa son wannan aiki ne dan Hausawiya ce na shiga wannan aiki, na sha wuya da bidaya da a wannan a siyasa. Akwai wahala da awwal, lakin ba adda kuma da haka nan muka Allah ya taimake mu muka shiga. Wato kamar daga farko da kika fara akwai wahala, kamar waɗanne matsaloli ne kika fuskanta ke a naki bangaren? Aiwa, dan Hausawa kansu ba sa aiki da wannan siyasa, yayin dan su bani su taimake ni ba sa aiki da wannan aiki, sai su gari kamar aikin shashanci ne. Yayin dan haka na sha wuya da fari, lakin kawance na da aiki na da Larabawa su suka taimake ni da gaskiya ne. Hausawa ba su taimake ni da fari ba, lakin na samu taimaka daga Larabawa kawaye na, alhamdulillah, da uwa wannan iyali da nke karanta su duk sun taimake ni, alhamdulillah. Zaɓe ya kai na mata daban, na maza daban, na mata daban, ni kuma shiga zaɓe na mata, kuma abun da ya taimake ni zaɓe da aka yi na mata ba na gari ɗaya ba ne, du gari Sudan du sai a gaggama a tara maka, don haka Allah ya taimake ni, ba guri ɗaya ba ne yani. Shekara nawa kika yi a majalisa? Shekara 4. A ta 5 sai aka yi mas'ala ta wannan ta Sudan, ta juyin juya hali. Da haka na muka tsaya, amma yanzu haka muna jihadi, muna aiki yanzu, muna jihadi.
To misali a lokacin da kike majalisa akwai wasu Hausawa ne ko ke kadai ce Bahaushiya a lokacin? Wallahi majalisa mu guda biyu ne Hausawan Sudan, wasu da yawa an sun kai gaba sun yi karatu ba sa cewa su Hausawa ne, ba sa yarda. Lakin mu a majalisa dai ne wanda na shida mu biyar ne, lakin mata ni ɗaya ce, lakin a maza akwai 4 ko 5, lakin a mata ni ce ɗaya wasu. Ni kadai ce ta farko da shiga Hausawa, Bahaushiya da ta shiga majalisa ni kadai ce a ƙasar Sudan da haka yanzu nake so ko koya ma mata su koyi aikin siyasa don su samu su shiga gaba insha Allah. A lokacin da kike majalisa kamar a wani bangare kika fi mayar da hankalinki? Misali a ce kin fi mayar da hankali ne a bangaren ilimin mata ko kin fi mayar da hankali ne a cigaban tattalin arziki kamar economy kenan da dai sauransu, wani bangare kika fi mai da hankali kika fi sa karfi? Wallahi ne a majalisa na sa karfi a aikin alheri, na kawo masallaci wanda ake yi ana rakkaba shi, na taimaka gurin samun masallaci guda 50 a fadin Sudan alhamdulillah, kuma na taimaka karatun mata a tsakanin Hausawa zato don su yi, ina gaya musu su koyi karatu su bai aikin kasuwa, ina koya musu aiki sana'a ta sabon, sana'a ta za a yi abun gurasa, ina koya musu alhamdulillah. To kamar waɗanne matsaloli ne kike ganin sun fi damun Hausawa da ke Sudan? Wallahi Hausawan Sudan matsalolinsu ba sa karatu, ba sa son karatun boko. Yanzu 'yan mata da suka yi tashi wannan iya mini wannan ciyan kai da yawa, ba sa karatu. Yani 'yan mata su tashi sai su ta yi kasuwa ko je aiki a gari, wannan aiki ya min ciwo a zuciyata, don haka nake so in koya musu aiki don su tsaya da wannan aiki nasu suke yi. A ganin ki me yasa ba sa son yin karatun boko? Wallahi karatun boko ta wa'anna don iya son kuɗi, na kuma mu kuma Hausawa kaga namiji yana da mata 2 ko 3, iya da iyali masha Allah 13, 14, ba zai iya kai su dukansu ba, kuma ba zai kai ɗaya ba ɗaya, don haka duhe basu. Kowanne kuma an namiji ne ya je shi kasuwa, an yaro ne ya je kasuwa ya kama aiki tun daga shekara 7-8, an yarinya ke daga shekara 5 ta kama aikin kasuwa tana talle. A lokacin da kike majalisa ke a naki bangaren wani kokari kika yi don ganin an samu misali an shawo kan wannan matsalar? Wallahi na aikin da nake yi sai in tara uwaye in musu magana, an gaya musu cewa an kai karatu, mun ce musu kun gani yanzu ne ba dan karatu ba, ai da ban ta yi majalisa ba, ku sa 'yan yara ku sa 'yan mata su yi karatu a majalisa dan daga ba za ku samu fa'ida, ya fi yawon gari da aikin kasuwa. To gashi na zo na tarar da ke da mata da yawa kuma kowace tana ta bayyana min irin taimakon da kike musu a wannan unguwa ta Mayo wadda mafi yawanta Hausawa ne. Baya ga siyasa akwai wani aiki kenan da kike yi? Ina aiki na taimako, ina da munazzama. Wato kina da kamar kungiya kenan? Ina da kungiya, kuma kowace shekara an azumi zo sai in tattara kaya da yawa in zo rarraba musu, wanda ba su da kuɗi, wanda ba su da lafiya, ina ba su mara kuɗin magani. Kuma 'yan yara marayu an makaranta ta bude zan ka musu in taimake su, masha Allah. Kuma da an layya ya zo muna kawo nama da yawa muna rarraba ma dangi da ba dangi ba, duk kowanne wanda Allah ya gaba shi za mu muna ba shi yani. Akwai wasu ne da suke taimaka miki wurin samar da kayan da kike bayarwa taimako, ko gabaki ɗaya da kuɗin ki kike yi? Wani na yi da kuɗi na, kuma wani na samun taimako daga mutane yani, wani su kawaye na Larabawa ina san su suna min taimako, suna bani kuɗi ko su bani kaya, ni kuma sai yanzu in rarraba, amma wannan abu kaɗan ne na yin shi da kuɗi na. Na san cewa akwai kungiyar Hausawa a nan Sudan, ko in ce a nan Khartoum, wani matsayi kike da shi a wannan kungiya? To kungiyar Hausawa ta ni ce ai shugaban matan Hausawa a nan a ƙasar Sudan. Wanda akwai ayyan matsala ta matan Hausawa ni ce zan je in taimake su, ina taimakon su insha Allah. Kamar da waɗanne matsaloli matan Hausawa suka fi zuwa gare ki da su? Wallahi wata ran muna samu akwai matsala an kai ta can gidan sun yi faɗa, koko akwai matsala da mata da mijinsa, koko da yawa sun tafi mahkama, sun tafi gurin gadi,
kuma sai muka tafi sai mu zana tare da su mu magana kuma mu ga gyara insha Allah ina ga gyarawa yani wanda Allah ya taimake mu. To Dr. Maryam ya kike ganin haɗin kan Hausawa na duniya? Wallahi haɗin kan Hausawa duniya da ruro ne. Wannan zamani an ba gama kai ba za su sha wuya. Ina roƙon Allah ya ne gama kayunan su Hausawa du'a a duniya ba kan Sudan kadai ba. Do wanda yake da wanda Allah ya bashi arziki ya taimaki wanda Allah bai basa ba. Ko a ƙasar Niger ce ko a ƙasar Tashad ko a ƙasar Sudan ko a Nigeria a ko ina sai mu yi ƙungiya ta Hausawa a duniya. A tattara duk wanda yake da Allah ya bashi alheri a tattara kuɗi. An da akwai ayya matsala a ayya guri ta Hausawa kamar wannan azumi ya zo sai a aiko kuɗi sai a gaggama a rarraba ko ko a kai cikin ƙasar Nigeria akwai ya ne. Da mu tsaya muna tsoron taimako muna son taimako da gurin larabawa. Mu Hausawa kanmu akwai masu kuɗi da yawa. Akwai masu kuɗi masha Allah akwai masu arziki da yawa. To wannan arziki nasu ai ga ba mu dangi. Ina roƙon Allah ya ne gama kanmu insha Allah kuma du mu taru ya ne kowace shekara a yi taro na Hausawa. Wannan shekara a yi taro a ƙasar Sudan, shekara mai zuwa a yi taro a ƙasar Abuja a Nigeria, shekara ta bayan ta a yi a can a Kenya ko a Ghana duk a ko ina yana muna yawo kullu shekara. He a sai duk mu tattauna matsaloli na Hausawa. To Dr. Maryam wasu za su ji kina Hausa duk da dai Hausar taki ana iya gane cewa akwai tasirin Larabci a cikinta. Ya aka kika iya Hausa kuma ga kin ce a Sudan aka haife ki a Sudan kika girma. Wallahi ne a Sudan aka haife ni. A ƙasar Kaduna da zai gaya miki a can aka haife ni. Kuma Hausan mu ba ta da yawa ne don tare da Laraba muke. Yanzu akwai ni dangina sun yi Hausa da gaske don suna ƙasa suna zane tare da Hausawa. Mu kuma tun da muka tashi uba na iya aikin kasuwa sai muka samu muna zane da 'ya'yan Larabawa. Hatta gurin da muka yi karatu zato tare da 'ya'yan Larabawa. Yani mu kuma Hausawa 4 ko 5 ne. Don haka muka yi wannan Arabi da yawa. Yani muke magana Arabi da yawa amma mun zo gida babu Hausawa da yawa. Lakin idan babba ce akan kannena ina koya ina taya gurin kakata. Kakata can a nesa da mu an je can da Hausawa ne. Sai na koya. Ta kakarki asalinta 'yar Sudan ce? An haka haife ta Sudan. A ƙasar ta haife ta yi Hausa. Yanzu ya domin bisa zancen Laraba da yawa sai Hausawa. Amma asali can kakanninku na baya-baya 'yan Najeriya ne ko 'yan Nijar ne? Lalle 'yan Najeriya ne. Dangin Obara ya ce suna a Zaria, a ƙasar Zaria ya ce muna. Dangin uwa suna daga Najeriya da kuma da Kano. Daga Kano suka yi dangin uwata. Wallahi uwata ma nan ƙasa ka haife ta ƙasar Kadugli can. Shi ma shi laƙin haifi a Najeriya ka haife shi. A Najeriya ka haifi mahaifinki. Su kuma a ƙasar Zaria yake su ƙanne ne 12. Da ubansu zai ɗauko su zai tafi Makka. Da shi Abdulkarim da ɗan uwansa sunan shi Isa. Su biyu kuma zuwa da ƙanwato sunanta Salma. Su 3 suka zo. Kuma ya basu can a can Zaria. Kuma tun suka zo ta nan ba su koma ba. Suka zama 'yan Sudan. Amma dai suna wannan yare na Hausa. Sai suka zama duk suka zana a nan Sudan suka girma. Ubansu ya mutu ya bar su. Suka girma ka musu aure kala su kuma suka zama ƙasar Sudan. Muka zama 'yan Sudan. To kamar aikin me kike yanzu? Ina karanta ma 'yan yara. Ina koya musu karatu. A makaranta? A makaranta a karatun boko. Maryam Abdulkarim Muhammad Ahmad wata bahaushiya 'yar siyasa a Sudan. To game da labarin da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com da ke cewa Matthew Kuka ya sake cacakar gwamnatin Buhari, Baffa Haruna Bajoga ya ce muna fatan mahukuntan Najeriya za su daina nuna halin ko in kula a kan lamarin tsaron kasar. Sai Babawo Mato mai addu'a ya ce muna fatan gwamnatin Najeriya za ta ɗauki matakan da suka dace domin ganin an kawo ƙarshen kashe-kashen da ake yi wa jama'ar kasar. To kan labarin zabtarewar kasa a Indonesia kuwa Mansur Baba Wuro yake cewa muna jajanta wa iyalan waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa da fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai ya gana Usman Fari Jebuwa daga jihar Yobe take cewa hakika wannan lamarin wani abin jimami ne da kuma tausayawa. Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu ya kuma kiyaye faruwar haka a gaba. To duka-duka shirin safen kenan a madadin Raliya da Lawal Suleiman
Nabila Muktar Uba ke cewa mu haɗu an jima a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a. Masu sauraro Nabila Muktar Uba ke fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Kiristoci a faɗin duniya na ci gaba da bukukuwan Ista domin tunawa da gicciye Yesu Kiristi. Ko menene mahimmancin ranakun a addinin Kirista? Ista lokaci ne Kirista a faɗin duniya suka keɓe domin su tuna da wahala da mutuwa da kuma tashin daga matattu da Yesu Kiristi ya yi. Abin da ya bambanta Kiristanci da sauran addinai shine mutuwa da tashin Yesu daga matattu. 'Yan sanda a Taiwan sun tsare mutumin nan da ake zargin motarsa ce ta janyo hadarin jirgin kasa mafi muni a yankin cikin sama da shekara 70. Gwamnatin Jordan na zargin Yarima Hamza Kani ga Sarki Abdullah da hada baki da 'yan kasashen waje domin ta da zaune tsaye a masarautar kasar. To masarautar daular Usmaniya da ke Sokoto a Najeriya ta yi naɗin sabbin sarautu mafi girma tun kafuwar ta fiye da shekara 200 da ta gabata. Mun karama yan uwanmu zuriya Shehu Usman dan Fodiyo da kuma aminanmu da muka tashi da su tun muna an yara domin ƙara haɗin kai tsakaninmu. Mun san wayannan da aka karama kowanne su ya cancanta. Wata bahaushiya kuma 'yar siyasa a Sudan ta shaida wa BBC irin matsalolin da ke addabar Hausawa a ƙasar. Hausawan Sudan matsalolinsu ba sa son karatun boko. Hausawa ka ga namiji yana da mata biyu ko uku ba zai iya kai su dukansu ba kuma ba zai kai ɗaya ba ɗaya dan haka duhe ba su. Namiji ne ya je shi kasuwa an yarinya ke daga shekara 5 ta kama aikin kasuwa.